Yanzu aka samu rahoto cewa an ga wayansu 'yan bindiga 'yan ta'adda sun yi garkuwa da wasu mata biyu a wani faifan bidiyo da ya karaɗe yanan gizo a yanzu haka. Su dai wayannan mata sun kasance matafiya ne a yayin da suka ɗauko hanya daga tudun Waila zuwa Gusau a jihar Zamfara. Sun kasance dai sun fito daga tudun Waila ne, kasancewan sun je sun yi sallah a can za su wuce Gusau su koma gida, ya kasance sun yi karo da wannan ibtila'i a yayin da 'yan bindiga suka tare su, suka yi garkuwa da su, suka yi na daji da su. Bayan sun kai daji sai suka ɗauki bidiyo suna yi kuma suna dukansu, har ya kasance ɗaya aka bata daman cewa ta yi magana, take kira dan Allah baba ku yi ku san inda za ku yi ku tara wa'annan kuɗaɗe ku aiko musu da su, in ba haka ba za su kashe mu. A wani gefe kuma aka samu ɗaya daga ciki ita kuma tana kwance ne a ƙasa, kasancewan sun mata duka mai tsanani har ta kasa magana, dalilin da yasa kenan ma bata iya kusan motsi ba, tana nan a shingide a gefe ɗaya kuma tana roƙon cewa lallai iyayenta su yi ƙoƙari dan Allah su turo da wayannan kuɗaɗe domin mutanen nan su sake su, in ba haka ba za su kashe su. A faifan bidiyon mutane sun ga cewa yanda ake dukan su babu tausayi babu imani, amma har yanzu dai jami'an tsaro ba su ce komai game da wannan faifan bidiyo ba, kasancewan dai sun sake shi ne a kafafen sada zumuntansu na TikTok da kuma Facebook, amma har yanzu ba iya tracking nasu ba a gano takamamme inda suke ba. Amma yanzu haka kowa yana ta fatan cewa shin yaushe ne wannan ta'addanci zai iya kawo ƙarshe, kasancewan an gama sace yaran makaranta ba dawo da su ba, an sace tsohon darekta na general wato mejo na sojoji ba sake shi ba, gashi kuma yanzu an ƙara sace wayannan mata guda biyu wanda a cikin haka suna cikin kunci a cikin hannun wayannan 'yan ta'adda. Shin kuna ganin cewa iyayen wayannan yara wani hali ne za su tsince kansu, kasancewan ganin yaran su suna hannun wayannan 'yan ta'adda?